Assalamu alaikum jama'a. Kamar yadda na ce muku a bidiyo na uku wanda ya gabata, zan so in nuna muku yadda nake fito da ainihin zanen barkwanci da nake yi, ko ya nake tunanin me zan zana. Kamar yadda na gaya muku, ba wai kawai zuwa nake in ɗauka abu kawai in fara zane ba, sai na bibiyi me ke faruwa a labarai haka wanda aka kawo rahotonsu, sannan na karanta na fahimci me ake yi, sannan in zauna in ce to ga ra'ayina game da abin da yake faruwa. Zanen barkwanci ra'ayin mai zane ne. Zanen barkwanci ba labarai ba ne, a ra'ayi ne. Ra'ayin wanda ya karanta wani abin da ya faru ko ya san wani abin da ya faru zai ce to ga ra'ayina akan wannan abin da ke faruwa. To amma a maimakon in rubuta sai na yi amfani da zane don in fito da wannan ra'ayin. To ba ka tashi faɗin ra'ayinka akan abin da kai baka sani ba. Saboda haka dole ne sai ka bibiya, ka zauna, ka yi research, ka yi bincike akan me ke faruwan nan tukunna kafin ka zauna ka fito da wani ra'ayi akan wannan abu. To a wannan gaba zan so in jawo hankalinmu akan ainihin bibiyan abin da ake kira fake news ko labaran bogi. Duk wanda ke zanen barkwanci dole ka tantance labari a wurin bincikenka inda kake kokarin gano me ke faruwa. Dole ka tantance, ka tabbatar cewa wannan labarin ya faru, ko abin da kake kokarin yin zane a kai abu ne wanda ya faru ko an san shi ko sanannen abu ne, ba wai labaran boge ba ne. Don yanzu abubuwan da ake samu a shafukan yanan gizo ko kuma shafukan sada zumunta, so da yawa akan kawo abubuwa waɗanda ba su faru ba. To kaga ba za ka zo kana ba da ra'ayinka akan wani abu ko ka yi zanen barkwanci akan wani abu daga baya kuma a zo a gane cewa, ko ka gane cewa wannan abu bai faru ba. So dole ne ka tabbatar da cewa abun nan ya faru. Abu na gaba, bayan ka tantance, ka gane gaskiyan labari, ka fahimci labarin, don ma nan ma wani abu ne, dole ka fahimci labarin. Idan ka tantance kuma ka fahimci labarin, to daga nan wurin ne za ka iya ba da ra'ayinka. Wani lokaci ra'ayin ba lalle ya kasance cewa ra'ayinka ne kai kaɗai ba. Wasu lokuta za su iya kasancewa ra'ayi ne na jama'a. Mutane da yawa suna faɗin irin wa'annan ra'ayin, kuma in ka tsaya ka duba sai ga cewa wannan kila ya zo daidai da ra'ayinka. Wani lokaci wani ne zai wani magana sai ka ga cewa wannan magana da yana da ma'ana sosai, saboda haka wannan magana da ya akan wannan labarin bari ka fito da zanen barkwanci akan shi. To haka nan ne zaka abin nan. So da yawa wannan yakan dan bani wahala, don nakan daɗe ina tunanin to me zan ce game da wannan labarin. Sannan kuma bayan na samu abin da nake so in ce game da wannan labarin, yaya nake so in zana wannan abun har mutane su fahimci cewa ga matsayina ko ga ra'ayina game da wannan labarin. So wannan shine kashi na biyu. Bayan ka yi bincike, sannan ka zo ka fito da ra'ayin naka. To bayan ka fito da ra'ayinka, ka fahimci abin da kake so, sannan kuma ka riga ka yi tunanin yaya kake so ka fito da wannan abun a matsayin zane, sannan daga nan sai a ci gaba a fara zane kenan. To ku kasance tare da ni a shiri na gaba, inda zan nuna muku yadda nake fara zane-zane. Ku kasance tare da ni.